jama'a damban mu na yau da Malam Audu cin kai da kafi giwa kake ko? Kafi sauro. Oh to da Mr. Ayaba ko? Mr. Ayaba kake ko? Shago. Oh shago Ayaba. 1, 2, 3 a kafta. Ita shago na. Yawwa Malam Audu ya dau riski. Jama'a mutane fa biyu? Tam. Ga dan wada ga kafi giwa. Ai shi kenan. Shikenan an kada Malam Audu cin kai. Shikenan an kada Malam Audu cin kai. Wina! To ga kafi giwa ga shaman Ayaba ko shago yake ko me. To shikenan Malam Audu ya kawo kasa. Inna lillahi. Malam Audu ka hakura.